idan ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru yana tunane, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka wata rana yayi tagumi, sai Allah subhanahu wataala ya ce ma Jibril maza ka je ga masoyi na can ka tambaye shi me ya same shi ai mashi maganin sa. Ya zo ya ce rabbuka yaquluka salama, ubangijinka na gaishe ka, ya ce a tambaye ka me kake wa bakin ciki, sai ce ba ina bakin ciki dan komai ba al'ummata ya ce wace al'ummata haka? Al'umman da suka amsa kiranka ko wanda suka ki amsa kiranka? cewa wanda suka amsa kirana, ban san abin da za su yi ba na son masu hisabi din nan, ba na son su je a tsare su. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ubangiji ya ce kai shi makabarta, aka dauki annabi sallallahu alaihi wasallam Jibril na gaba ya je makabarta, sai ya dauki fuffukensa na dama ya buga a kabarin mumini, sai ya fito yana la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha, ya ce koma. Ya dauki fuffukensa na hagu ya buga a kabarin kafiri, sai ya fito bakin kire na wayo azarata sai ya ce koma, ce karka damu almaru ya mutu alama asha alaihi wai ba su ala wanda ya mutu la ilaha illallah haka za a dai don shine kare da bakin ciki, shi ko wannan matsiyacin dama haka zai tashi. To shi ne cewa hadanuhu mawsulatu, in kaga annabi yana cikin tunani ne ya za ya al'ummansa abubuwa da yawa wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma al'ummansa. Shi abinda annabi yake so kar a yi ceto, kar a yi ma hisabi to da wanda aka min shedo nukisha, shi sa ake ta neman ka je lahira ba ceton. Ta ya za ka yi ka je lahira ba hisabi? To yi salatin annabi, so annabi ai dan gida annabi ba a masu bincike a lahira.